ko da kudiri ya kan sako da mura akwai zurfi. Ka sinadari rukun shekar ka sanya ganganci, babu kodari farin cikin sake da inganci, fargabar da ke a rai kawar ta babu lalace. To na ji ka ta san faɗi da Hausa babu turanci, wani agaji ta yaya zan faɗi da Fulanci. Ina faɗa rike kisan zane da shi ke ban kauci. Na bi ka sau da sau hakan da ne saboda tozarci, tukar ka ba da ni kawai da kai nake da kusanci. Hakan yara da shana koshi sirbaje don na sani akwai saura. Na yi gaban katar da ke a hirba ni so amin gyara. Jan zo rike sanin ka ne ba ni ce da kai a'a, kai so ne ya da ni hanyar da za ta kai ga da sa'a. Wa kai na killace abin da ke gare ni na saba. To na ji haka na rike ki, Ni kar ka sauni sai ta kan, kamshin da ke a sassan jikinki. kai ma jikin ka yayi ratau. Kauna ki bani nima na baki, Sabe ni sama can ya hau, cire tsaki da na fara wanki. dawo gare ni rangadau. Gani na taho, Dauke ni mu tai gida, gashi na daho. sauke mu ci lafada. Alkalaminmu ya fara aiki, Zane ne shi ɗaya, sinadarin mu tsafi babu sirki. komai na mu kala ɗaya. Waza ya rarrabe ya gamu, Ba ma sake da turjiya, al'amarin da koyin gaban mu sun san muna da juriya. wurin da ba kauna ba mu da bin zama. Idan muna tare ka kau da tantama. Mun rarrabe barewa da doki ga tushiyar mu ta haizaf. Mun warware zare za mu kulle amma a ganmu mun yi daf. Shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ka hau YouTube channel ɗinmu. DJ Rinu TV. Kada ku manta, Ka danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da ku da Zarar mun ɗora sa. sabon shiri. Mun gode. A ciki ne yasa yau lissafi ba zan yawa, zan ce idan aka yi mu in ba na ki ba ne ba zan rike ba. Kwaraje nake ana ta kirana ba za na waiwaya ba, yaushe ne za ki bani soyayya domin na daina fama. Da wace ana ganin so, da yau ba zan rike shi. Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi, kamar yadda kuka sani, jihar Mati a masarautar Kano. Domin samun sababbin shirye-shirye na fadakarwa da nishadantarwa da kuma ilmantarwa, ku hau YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Runi mai waka TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shirye-shiryenmu.